Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina wunin ku, ina gajiya. Ya kuke, kuna nan ƙalau? To ina gaishe ku, ina muku fatan alkhairi. Dan Allah dan Annabi, wai ina shugabanninmu suke? Wai me ne shugabanninmu suke yi? Ku duba ku ga rayuwar da ake ciki, ku duba ku ga yanzu a cikin Borno yanda ake kashe mutane, ku duba ku ga yanda ake yanka mutane, ake musu yankan rago. Fi sabidillahi, idan ku ne ya za ku yi? Idan ku aka ma 'yan uwanku haka, ya za ku yi? Ku duba ku gani, mutum ya tashi ba shi da uba, ya girma, shi ma in ya tashi zai ce zai yi abin da aka ma mahaifinsa zai rama. To ina za mu ga daidai a rayuwarmu? Ku duba ku ga yanayin komai sai dai a ce a arewacin Najeriya, komai sai dai a ce a arewacin Najeriya. Haba 'yan uwa, wai ina shugabanninmu suke? Shugabanninmu ku fito mana, ina malamanmu? Baba Buhari, ka taimaka mana da wannan halin da ake ciki a Najeriya. Ka taimaka mana Baba Buhari, don Allah, mun san kana kokari. Ka ƙara kokari. Baba Buhari, ka ƙara kokari akan wannan abu. Gwamnan Borno shi kaɗai abin ya mai yawa. Yabi nan, ya je nan, shi kaɗai ransa ɗaya. A ce shi ne zai iya control ɗin Maiduguri. Babu don Allah ka taimaka mana wannan abin da ake ba 'yan uwanmu. Babu ka taimaka mana don Allah don Annabi. Babu ka taimaka mana. Don Allah don Annabi, malaman mu ku yi magana a taimaka mana da wannan abu. Yanzu shi kenan, mutum ya fice nema. Mutum zai zauna a gida ne ba zai nema ba. Ba a taimaka mai ba. Ya je kuma yana noma, an kashe shi. Ya za mu yi da wannan ƙasar namu ne, fi sabilillah. Don Allah don Annabi Baba, wannan na so ya je gurinka. Baba ku taimaka mana, Baba mun san kana ƙoƙari, Baba ka ƙarasa mana himma. Wallahi tallahi, komai sai da a ce a arewacin Najeriya, komai sai a ce arewa. Baya mana daɗi abu. Don Allah ku taimaka mana shugabanninmu. Ku fitar da mu a cikin wannan hali. Ku duba ku ga yadda ake yanka mutum. Yau ko rago ne aka yanka 43 ya yi kenan, balle mutum mai rai. Mutum mai rai a ce an yanka shi, don Allah don Annabi Baba. Don Allah, abin ya ma zulum yawa, ya mai yawa. Komai shi yake yi, ya faɗi nan, ya tashi nan, ya faɗi nan. Ku taimaka mai, ku sa hannu, wannan abin ba mutum ɗaya ba ne, na dukkanmu ne. Don Allah don Annabi, don Allah don Annabi, shugabanninmu ku taimaka mana, don Allah. Ba ma jin daɗi muna ga yadda ake ma 'yan uwanmu. Don Allah don Annabi, Baba ka taimaka. Baba mun san kana ƙoƙari, ka ƙara yi. Baba ka taimaka mana, malamanmu ku fito don Allah. Ku fito a yi wannan, a yi addu'a, wannan abin addu'a ya kamata a haɗa a yi. Don Allah don Annabi, malamanmu mun san kuna ƙoƙari. Don Allah don Annabi. Wallahi abin ya ɗaga min hankali na, wallahi na kasa komai. Ta naga yadda 'yan uwana aka yayyanka su, iyayenmu. To gaba kenan wa za a je in an gama da 'yan waje, kuma gida za a so shiga. Ku ga yanzu ma gida ake shiga, a ɗauki mutum a ce sai ya biya kuɗi. Ya talaka za mu yi, ina za mu sa kanmu? Don Allah Baba ka taimaka mana. Baba ka taimaka mana, don Allah, mun san kana ƙoƙari. Abin ya ma gwamna yawa.